Ibrahim. Ya kake? Barka da ya kake a gida ya aiki. Lafiya alhamdulillah. Alhaji Ibrahim ina so ka yi min wata alfarma ne. Bashin 700 nake so ka bani. In Allah ya yarda idan karken wannan watan yayi amana. Bashi kuma? Ni zan baka bashi. Haba Aminullah, ka fi kafin bashi. Gaskiya. Ban account number ka. Ga yana. Ga 700 nan na tura maka kyauta. Nagode Alhaji. Nagode Alhaji. Alhaji Ibrahim barka dai. Ya kake kwana? Alhaji Ibrahim ina so ka bani bashin 500 ne. Karken watan nan Allah da zan tura ma. Gaskiya Aminullah yanzu ba ka samu 500 ba. Amma zan baka 300 ban account number. Okay. Ga nan First Bank ne, First Bank. Okay. Aminullah gashi na shiga. Nagode Alhaji. Allah ya saka da alheri ba damuwa. Mutane Alhaji Ibrahim barka dai. Ya gida aiki. Lafiya alhamdulillah. Allah Alhaji Ibrahim ina so ka bani bashin aran 200 ne kafin karken watan nan. 200? Gaskiya Aminullah ba ka samu 200 ba. Sai na naira 100. Shi ma zan baka ka dawo mu da shi ƙarshen satin nan. Ba damuwa Alhaji. Shi kenan wani account